Wahidi sadaka iya. Kan bala'in nan kai yasa kaga wata zazzafa can. Hello baby. Hello, ya kake ɗan saurayi? To da farko dai suna na Karuwa, ko kice Karuwe, ko kuma kice Busha, ko kuma ɗan kwalta. Duk zaki iya kira na da hi baby. Kai, dama a maza akwai Karuwa ko kuma Busha? Wai me kake nufi? Kamar da yadda kowa ya sani ana zuwa ana ɗaukar karuwai ko kuma karuwa. Ana kai su hotel da guraren kwana suna kwana. Ni ma haka ake hayattawa ai. Bawan Allah, ni fa har yanzu ban gane abin da kake nufi ba. Me ka ɗauke ni ne wai iye? Ina so ki fahimta ne, ai maza suna zuwa suna ɗaukan mata suna kai su hotel suna kwana da su suna biya. To ni ma haka nake so ki ɗauke ni ki je ki kwana da ni sai ki biya ni. Oh my God, na fahimta. Kenan kai ma yanzu a maza sunanka Karuwa. Kan bala'i kanki iya kawo ta. Ai ko ki ce min Karuwa ko ki ce Karuwe. Oh Allah sarki. To yau Karuwe da Karuwa an haɗu.